yana gaida ko masoya. Ni ma waƙoƙinsa nake ido a ni kaina ina so da ji waƙoƙinsa. Ban san ni duk abin da kuke so ina so bari ku ga ikon Allah. A widow sabon sita, mu ce mana. A widow sabon sita, abokina ka shigo da Allah. a widow sabon sita, ya basta. Ya ne? Kwana biyu. Wallahi shi ne. Ba dai laifi ne ba ku? Wallahi abokina ba. Na ji ana shi ne fa. Baka san wani abu ba. Wayannan halittun da ka gani sun dame ni suna ta cewa suna son wani mawaƙi, akwai wani mawaƙi a wata sabon star su suna son su gan shi su ina za su dinga samun waƙoƙinsu sai na ce ma haɗa nan wajen zan kira ka nan takin ɗin su by surprise. Wannan da kuke gani ɗan uwana ne, abokina ne, sa'an nan ban ma san ya zan kwatanta muku shi ba. Tare muka yi wasan ƙasa da shi. Kai ma da wani tuni kake wallahi. Ai gaskiya ne. Ka san mutum abin da ya wuce ai ya riga ya wuce bai kamata ka dinga dawo da magana ba. To shine yanzu suke ta damuna akan su lallai suna son ka suna son su dinga ganin waƙoƙinka ba san inda za su samu. Sai na ce musu wannan abu ne mai sauƙi amma ban sani ba ko zan muku shishigi bari ka ce da nake so in gaya musu. Akwai Sabon Star TV a YouTube. Daga kun shiga YouTube ku danna Sabon Star TV. Idan kuka danna ku danna like ku danna ƙararrawa. Idan kuka danna ƙararrawa sa'annan sai ku danna subscribe. Daga zaran ya sake sabuwar waƙa za a sanar da ku dan ni haka nake a waƙata. Haka nake a wayata amma ban san ko na maka shishigi ba. Abokina ai abina naka ne. Haka abin da yake? Wallahi haka abin yake. Kawan kana gurin nayi wannan din abubuwan. To wato kana ji na? Ba abin da zan ce a bangaren masoya maza da mata sai dai godiya. Wato duk irin abubuwan da nake zanga ana ta bibiyansa wato ɗaya bayan ɗaya. Gaskiya kaga akwai alamun nasara a wannan harkoki namu da nake yin wannan abubuwa. Abokina kuma ku tun daga wayannan sai a ci gaba da tallata mana bangaren abubuwan namu dai. Amma ban na da matsala. Me matsalanka? Sai kallon gaske ba sa kallon. Ni za ku dinga. Ba dole ba kalle sa ba. Zo in gan ku tare. Ni ba su ba su tallon ba sai ni ma fara waƙar nan. Kai ma da wani dogon magana kake wallahi tallahi. Sai dai ban tambayi su karkace ni ma na mai shi me sunan da kishi fa to ku dai ga ba. Ni sunana Amira. Ni dai sunana Bahija. Yanzu dai baka isa ka ce za ka tafi baka sha ruwa ba. Ba abin da zai sha. Asan zan ɗibi abubuwa ne je mun nauyi a ciki. Wai ta da Allah zo ki ba shi. Na gode wallahi abokina. Saboda ina kan